man I deserve. It's a killer by DJ AB. Check it, yeah. You know what it is, right? Super Bunny. Hello? Najimka. Ah, can I be sure you are like? Ah, come on, normal. How are you? Ko fara riba na gane kenan wallahi na dan yi tafiya ne wallahi ka mun ka tafi shi mun kuma ko ka neme mu ko wallahi tallahi ban dade da ba kuma fara ina so in je in gano ka kuma babu lokaci haba mun ga zai yi a gure ba kada mata to yake tsini da zai buga da wani to shekara wani wallahi tallahi shekaran jin da wallahi na je ka kin yanzu ba aka wani aiki nan ba anan kun ga ta ton wannan kan ga shi nan eh aka tana ga shi nan eh Allah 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 sai Allah Allah